Aminu Sairan nan gaba ɗaya kanka ya kulle wallahi. In ka gaji da labari na dinnan mu ma fa mun gaji da shi. Gabara kawai zaka je ka kawo mana wani mai zubin aramomi wai shine raba gardama. Ko macin bai yi ba. Gabara? Ba gaskiya an rena mana hankali wallahi. Ta yaya za a fito mana da wannan a ce wani shine raba gardama? Wani wata nawa muna jira mu ga wannan fim din wai yanzu a fito mana. Gaskiya Aminu Saira baka mana adalci ba wallahi, mu baka kyauta. Na ji mutane suna ta tsokaci akan fim din labari na nace ni ma bara in fito in dan yi tsokaci na. Wasu suna ta cewa ai wannan da aka sa a matsayin raba gardama bai dace ba, ya zai iya da Firisdo. To abin da nake so ku fahimta, tabbas ita soyayya yaƙi ce, amma fa yaƙin soyayya ba a yin shi da ƙarfi, dubara ce kawai. Sannan kuma idan tunani kuke Firisdo yana da ƙarfi, ku ƙara tunaninku. Ƙarfin Firisdo fa ba wai ƙarfi ne yake da shi ba, ƙarfi ne na dukiyar da mahaifin shi yake da ita. Sannan kuma idan da wannan yake takama, shi ma wancan iyayen shi suna da kuɗi, kuma bugu da ƙari suna da sarauta. Ta, kun ga kenan wannan ƙarfin shi ma ya fi na Firisdo ɗin kenan. Sannan kuma abin da nake so ku fahimta, ku lura da mutumin nan da kyau yanda yake furta maganganun shi. Yana da maganganun da zai ƙwace mace cikin sauƙi a hannun mutum. Kai, gaskiya Malam Aminu Saira daraktan daraktoci ne. Yau ba wani magana to sakon zuwa ga yan fim din shirin labari na. Ni fa sana faɗi gaskiya wallahi tallahi. Haba dan Allah dan Annabi Aminu Saira, ka dauki mutum mai capacity, ka dauki mutum mai emotion, ka dauki mutum mai reaction, ka dauki mutum wanda za a san cewa wannan shine raba gardama. Taya wannan zai iya, taya zai iya da Farzo. Dan Allah taya wannan zai iya da Farzo. Ta za a ɗauki wannan wai a ce wai shine wannan wai shine raba gardama. Ana so a samu mutane masu cika ido, yan wanka, example kamar Sadiq, example kamar Adamu Zango, example kamar Lawan Ahmad, example ga sunan jarumai da yawa. Idan ba za a sa ma jarumin yan fim ba, akwai a cikin TikTok akwai jaruman da sun fi wannan cika ido. A ce amma wannan wani raba gardama, idan wannan ya iya rike Farzo, Allah ya tsinin kawai abu ɗaya ne ya da shi, wannan ya fi Firisdo kuɗi, ya fi baban Firisdo kuɗi, amma a ce a ɗauko wannan a tashi wani shine raba gardama. Kun kai ba wani lauyayye da Aminu Saira, darakta Aminu Saira. Mutane fa sun yi ƙorafi sosai akan shirin fim ɗin labari na da aka haska jiya, season 7 episode 1, wanda aka haska shi jiya Juma'a 8 ga watan 9 2023. Ƙorafin mutane kan gabaki ɗayansu akan wannan raba gardama ne, inda wasu suke cewa wai da wannan ma ai gara a sa Musa mai sana'a, wasu kuma suke cewa wallahi sun yi da na sanin kallo. Akwai ma wanda naji suna cewa su ba za su ƙara kallon fim ɗin ba. So a dunƙwale dai mutane sun yi ƙorafi gaskiya, ba su so su ga wannan bawan Allah shine raba gardama ba. Wasu suna cewa sun za su ga mutum lafiyayye karkarfa, wasu suna cewa ma wannan ai bugu ɗaya Firisdo zai yi masa. Wasu kuma suna cewa to ai shi wannan ɗan sarauta ne, shi kuma ɗan sarauta dama ba a san shi da ƙirar jikin faɗa ba. Inda kuma ma wasu suke cewa su ba su taɓa tunanin za su ga mutum raba gardama a haka ba. To amma dunƙwala ni ina ganin cewa kamar yadda mutane suka kama cece-kuce a shafukan yanar gizo na sada zumunta, so shi a gurin Aminu Saira darakta kamar zai iya cewa sako ya sami isa kenan. Abinda mutane ba su sani ba shine shi fa mashirin fim ba so yake yi ya ga idan ya fim an yi shiru ba, so yake ga ana ta surutan ma kowane iri ne. Wannan a gurinsa wata nasara ce wadda zai ga cewa ashe mutane sun kalli abin da yi, to bari inda yake da gyara ya gyara. Wani kuma ma kawai haka zai ci gaba da shirin shi saboda ya fi so ya ga mutane na surutai akan fim din, saboda hakan yana nihin cewa an kakkalla kenan kuma sako ya samu isa. So amma dunƙwale dai wannan bawan Allah gaskiya ya ɓata wa mutane rai da yawa, saboda ƙorafin da ake yi kowa ya buɗe baki akan shi yake ƙorafi. So amma muna jira mu ga me Aminu Saira zai ce, wanda kuma martani zai mai da wa mutane. Fim ɗin shirin labari na dai mai dogon zango, kun san fim ne da ya ɗauki 'yan shekaru haka ana kallonsa, wanda sai da ya danne ma kowane episode tauraruwarsa, wanda shi kan shi raba gardama wannan kusan shekara ɗaya ana jira a gashin wane ne, wani mutum ne raba gardama, wanda hasashe wasu ma suna ganin ko dai Muhammad ne za a maido, wato Nuhu Abdullahi kenan.
to amma dai ga raba gardama nan kun gani, shi kuma Aminu Saira shi ya raba gardaman nan. To Allah ya samu dace, koma me kenan muna jira daga gare ka Aminu Saira. Shin ku bayyana mana ra'ayinku, shin wannan raba gardama ku ya bata muku rai ko ku a gurin ku ya cancanta? Ni dai ban kalle shi ba tukunna. Allah ya sa